Assalamu alaikum jama'a, barkamu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani, wannan jariri bawan Allah maman shi ne ta mutu wata 4 da ya gabata. Allah da ikonsa sai aka ji kukan jariri a cikin kabari. Kamar yadda kuke gani, kokarin tono jaririn nan ake yi a yanzu haka. Yaron na ta kuka, su kuma jama'a hankalinsu ya da gunzuma, ana ta kokarin ciro yaron ne. Jama'a wannan ya ishe mu ishara na musamman. Ku duba ikon Allah fa yanda abu ya kasance tsawon ɗai har wata 4 tana cikin kabari, amma Allah da ikonsa tunda shi yake tada matacce da ya fitar da matacce cikin rayayye ya kuma fitar da rayayye a cikin matacce. Kamar yadda kuke gani, ana ta kokarin buɗe abin ne. Kuma ku duba ku gani cikin hikiman Allah, ko irin birbishin nan wanda za ku ga idan ana faffasawa ba su illata yaron ba. Domin me, a ƙarshen bidiyon nan za mu nuna muku yadda daga baya ma yaron, bayan Allah sa an ciro shi, da yadda aka kai shi asibiti, da yanayin lafiyan yaron. Ku biyo mu kai tsaye a cikin wannan bidiyo. Kada ku manta, a saman inda kuke kallon nan za ku ga an rubuta follow. Da Allah ku danna mana following a wannan page namu. Kun gani fa ikon Allah, ana ta ƙoƙarin ciro gawan ne, ana ƙoƙarin ciro yaron ne tun daga gefen shi can ga kuma gawan. Kun ga Allah shine mai yanda ya so, kuma mai abin da ya so a lokacin da ya ga dama. Iko sai Allah. Ku duba ku gani yanda ake ta kokari. Yanzu ga wannan ya shiga, kuna gani yana kokarin a cire, tunda har an bude rami adadin inda mutum ka iya shiga, to shine ga nan wannan kuna gani ya shiga, za a fito da yaron ne. To tun daga yana kun shiga, tun da ya shiga zai miƙo ma wanda suke waje ne, shi yaron. Allah mai iko, a ce wata 4 yana cikin kabari, kuma Allah da ikonsa ya sahale masa numfashi da rayuwa. Allahu akbar kabiran. Ga yana an fito da yaron. Allahu akbar kabiran. Allahu akbar kabiran. Allah mai girma. Gashi nan an zo za a tafi da shi, saboda dan samu a saka yashi tunda yanayin da ya fito daga ciki a yanzu. Kuma kai tsaye yanzu nan za ku ga bidiyon bayan kuma an kai yaron asibiti. Allahu akbar bawan Allah. Allahu akbar. Barka da zuwa duniya. Dan Allah ka ku manta ku yi sharing wannan bidiyo, domin bidiyo ne mai matukar amfani, mai taba imanin mutane. Allahu akbar. Nan kamar yadda kuke gani, yaron ne bayan an zo da shi asibiti, domin a yanayin da yake ciki lalle akwai buƙatan a duba lafiyarsa, saboda a wannan yanayi da yake ciki na yanzu lalle da yana buƙatan, domin a tabbatar da yanayin jikinsa yanda yake, idan kuma akwai abin da ke damunsa ne, ko kuma na dai gwaje-gwaje haka wanda ba a rasa ba. Allah ya sa ƙaro musulunci kenan, Allah ya sa kuma ya amfani al'umma. Dan Allah jama'a kada ku manta, dan Allah dan kishin musulunci, ku danna mana follow, sannan kada ku manta ku yi sharing wannan bidiyon, ko da group 5 ne ko 3, ko yanda ya sauwaka gwargwadon imanin ku. Mun gode sosai. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi. Dan Allah kada ku manta ku yi sharing.